Tasirin so ya zama haɗari da damuwa. Na faɗa hakokin tunani da rashin lafiya. Tasirin so, tasirin so, tasirin so, tasirin so. Tasirin so, tasirin so, tasirin so, tasirin so. Na yi nadama da irin abin da na yau. Yarinya mai alkunya sannan gabiyayya, ta so ni babu kiyayya, ni kan man ganewa komai ta kayo a gare ni. Wata birigewa wata ranta dogori da habarinta da kyara ne yo, gashi ta mace. Na yi haƙuri gare ka saboda ka so na ɗauka, shi so bai ganin laifi naka, komai wuya da duka, komai a sanna a hankali za ya wuce, mai haƙuri ki da riwa. Kun gane, kun gane, kun gane. Tasirin so, tasirin so. Ke duniya bata da tabbas, yan uwa ana ku gani, mai haƙuri za ya ɗorewa a gaba. Indai da so, indai da so. Tasirin so, tasirin so, tasirin so. Dan Allah dan annabi ka tsaya ka saurare ni tun ɗazu nake bin ka saurara ka. Wai dan Allah wani irin mutum ne? Wai wace irin mace ce? Ki ba ki zuciya ne wai? Allah ku ci bani waje. Ba ki ba mu waje man da Allah. Wallahi Allah ko me zaka mu ko kashe ni zaka yi wallahi ba zan daina san ka. Tasirin so, tasirin so. Ke wace irin mace ce? Ke ba ki zuciya ne wai? Ace ba a san ki dole sai mutun ya so ki. Magani in ya shiga, in ya so zama sai ya diga. Kai wannan irin mara imani ne. Yarinya ta biyo ka tana roƙon ka so ta, ka rasa da wulakancin da zaka saka mata sai haka. Banza kai wa maran da wanda bai san abin da yake yi ba. Tasirin so, tasirin so. Rai da zuciya ya bubbuga. Ki haƙuri ƙawata. Na san so yana da ciwo, amma duk tsanani yana tare da sauki. Idan kika tsinci kanki a irin wannan tsananin halin, ki rinka roƙon Ubangiji ya yaye miki. Amma ba ki rinka bin shashashin maza irin wayannan wanda ba su san mutuncin ki ba. Ki haƙuri, ku je ciki. Sa'in da so zai shige ka bai tambayar ka ko ka shirya, sai dai ka tsinci kanka a cikinsa yanayinka duka ya sauya, karfinsa ya wuce dukan tunanin ka so ba a masalaya. Tasirin so, tasirin so. Rai da zuciya ya bubbuga, bai da magani in ya shiga, in ya so zama sai ya diga, wata ran maɗaci. Tasirin so, tasirin so. Ai ƙawata kin ga wani gaye? Gaskiya gayen can ya haɗu. Lallai ƙawata irin ku da kuke zuwa da mata mutunci.
Ya za kawai daga ganin namiji kawai kice ya haɗu. Na ji wallahi sai na je ne masa magana. Ba ki da aiki. Lallai ba ki da aiki. Na tafi. Sai kin dawo. Tasirin so. Lallai. Tasirin so. Yanda ake ciki zamu magana ko? Rai da zuciya ya bubbuga. Assalamu alaikum. Da magani. Salam. Na Allah bawan Allah in ba matsala ina son yi maka magana. Ina jin ki. Tasirin Da Allah an baki da abin da ake faɗa ina da uzuri kin gani. so zama sai ya diga wataran madaci. Tasirin so, tasirin so. Yanzu kin gaya gari yawa ya. Yanzu kin zo kin kula mutum ya miki wulakanci za ka mi amfani shi. Ke kin ga ni fa wallahi tallahi gayan can yayi mu. Kin ga bin sama sai ke kin dai Abdullahi ki kwantar da hankalinki. Ai na san inda yake zama ki kwantar da hankalinki kamar sun magana da zo mu tafi. Sa'in da so zai shige ka bai tambayar ka ko. Ƙawata, wai me tsakanin ki ne da Abdullahi tun da muka so yake ta kallon ki? Wa kenan? Wancan ga idan mana. Tunanin ka so ba a masalaya. Oh, ran nan ne na ga yawo wata yarinya wulakanci. Ni kuma zuciyata ta ibe na mare shi. Kika mare shi? Zuciya ya bubbuga mai da Idan kika ga abin da yawa yarinya, ko ke ce sai kin yi abin da yafi wanda ne. To ke wannan har abin wani mamaki ne? Ai wannan kaɗan daga cikin aikin Abdul ne. Zai iya yin abin da yafi wannan ma. Da idan kika ga matan da suke bin shi suna son shi, amma ka yake wulakanta su iya son ran shi. Wallahi kuwa. Lalle wannan yarayi mara mutunci. Abun ba zai ma baki takaici ba ki. Sai kin ga irin manyan matan da suke bibiye su amma haka yake wulakanta su. Su ka me musu zafi? Suna bin shi yana wulakanta su. Sai ka ce wani alunu ko kuma Adam Izan. To wallahi ku daina mamaki. Dai in kun ga irin ƴan matan da ke bibiye su yana wulakanta su. Abun ba daɗi. Idan ba zan manta ba, lokacin yana secondary school, akwai wata classmate ɗin shi. Nake gaya miki har waje take bin sa. Tana kuka tana dafa kafafuwan shi akan ya sota. Amma ka zai burus da ita, yayi watsi da ita ya tafiyan shi. To wallahi ku daina mamaki. Dai in kun ga irin ƴan matan da ke bibiye su yana wulakanta su. Abun ba daɗi. Amma wasu mata suka rako duniya. Ni ko duk sanda nake wa mutum, ko da soyayya shi za ta kashe ni, bai isa na je na same shi in ce ina son shi ba. Ballanta na har in tsuguna ina roƙon shi, Allah ya sawake. Nur, karki ce haka. So ba abin da baya sakawa. Ke dai kawai ki kyale su. So sannan wacce ta san so. To ni da na bi wani ɗa namiji ina ce mishi ina son su wallahi gwara na mutu ban yi abu ban yi so ba a duniya. Ke ma kya faɗa mata Sumayya. Ku dai yi a hankali. Ni dai gaya muku nake yi. Bai tambayar ka ko ka shirya, sai dai ka tsinci kanka a cikin yanayin ka duka ya sauya. Karfinsa ya wuce dukan tunanin ka so ba a masalaya. Tasirin so, tasirin so. Rai da zuciya ya bubbuga bai da magani in ya shiga, in ya so zama sai ya diga wataran madaci. Tasirin so, tasirin so. Sa'in da so zai shiga. Magawai me ke damun ka? Na kai wani skasa. Wallahi aboki da ina cikin damuwa. Da ita kaɗai ce abin da zan iya na samu kwanciyar hankali. Ka taɓa ƙirjina za ka ji kamar zuciya za ta fito ta fashi saboda tsabar tunani. Haba abokina, to be a man mana, ya kamata a ce ka zama namiji. Duk na san damuwan nan ba za ta wuce damuwa akan soyayya ba. Ka bi kara ne. Da shi kenan. Kai yanzu shi za ta so ni, yaushe za ta so ni, sai na haukace za ta so ni. Wallahi ina dab da zaucewa akan yarinyar nan saboda kullun hankalinta tunaninta kawai yana nuna mata kawai ba ta so na, tana kallo na matsayin makiyinta. Haba abokina ba za ka zauce ba, kar ka damu za ta so ka ne. Ai ka san shi so kowa da yanayin yanda yake zuwan mai.
amma bai kamata a ce ka dinga sa abin a cikin ranka ba. Kenan. Ci gaba da karatu. Tasirin so. Rai da zuciya ya bubbuga bai da magani in ya shiga, in ya so zama sai ya diga wataran madaci. Ikon Allah, yau wanda ake kallo yanzu shine yake kallo. Gaskiya ne, abokina gaskiya na lura soyayya ce take damunka, kuma gaskiya ya kamata ka nemo kanka mafita. Sa'in da so zai shige ka bai tambayar ka ko ka shirya, sai dai ka tsinci kanka a cikin yanayin ka duka ya a'a ni kan ba za ni ba gada aka bar ke fa kawata ga baki ɗaya na fuskanci ba kya son mu'amalar mu da mutanen kawata ina je miki wulakancin mutanen nan musamman ma mutumin ki daga nan a wajen nan ya maro ta yarinya kan ta ce tana sai shi ni ma ran ba yanda zan yi ne da yanda zan tunkwara kaina da na dina san shi kin san shi so ma shi ne in ya riga ya shiga cikin zuciyar mutum babu yanda zan yi ne kawata tariya take so haka zaki ki dai na ji bara na je ki yi min addu'a to sai kin dawo alkiyaye sai dai ka tsinci kanka a cikin yanayin ka duka ya sauya, karfin sa ya wuce dukan tunanin ka so ba a masalaya. Tasirin so tasirin Ake ce ya ga dukkan shi dai ba da kawai ba garin ne sai imani. Wallahi tallahi assalamu alaikum assalamu alaikum. Baba, da baba bara ta can haka. Can baya. Na ku je ne. Za mu ɗan zagaya nan bayani. Ai kamata ku tsaya mu tafi tare kawai ko? Ka zauna baka kai baguwa ba. Shikenan. Baba zo mu in ka gama mu na ga. zai shige ka bai tambayar ka ko ka shirya, sai dai ka tsinci kanka a cikin yanayin ka duka ya sauya, karfin sa ya wuce dukan tunanin ka so ba a masalaya. Tasirin so tasirin so. Malama mun baki da abin faɗa ki tafi mana. Gaba ɗaya kin tsatsarin da ido. Haba da Allah. kai haƙuri duk da cewar na kasance a cikin wani yanayi gani na a gabanka hakan ba zai sa na fasa sanar da kai abin da yake cikin zuciyata ba na soyayyarka tun daga lokacin da na fara sanya ka a idanuwana zuciyata ta kasa samun sukuni Da zan baki shawara ki ɗauka. Da kin yi gaggawa fita daga cikin rayuwata. Saboda na fuskanci kina so ki jefa kanki cikin halaka. Zuciyata kamar dutse take, babu wani abu da ya isa tasirin rusa ta. Dan haka ba na son ki. Ki je ki nemi wani. Zan tashi in bannan saboda ba da lokacin jin wannan shashancin naki. Zama sai ya diga wataran madaci. Tasirin so tasirin so. Wai me ya kai ne Allah baki da hankali ne? dan Allah dan annabi ka tsaya ka bani aran lokacinka sa'in da so zai shige ka bai tambayar ka ko ka shirya, sai dai ka tsinci kanka a cikin yanayin ka duka ya sauya, karfin sa ya wuce dukan tunanin ka so ba a masalaya. Tasirin so tasirin so. Rai da zuciya ya bubbuga bai da magani in ya shiga, in ya so zama sai ya diga wataran madaci. Tasirin so tasirin so.